Ya za ka tafi, kuma bayan ka san gurinka na zo. Bai kamata a ce mutum kamar ka da ya rike kuɗaɗe a hannunsa ya yi rayuwa ba, a ce ya zo yana yin rayuwa a wannan ƙauyen. Kwata-kwata bai kamata ba. A baya kenan, wanka da ganyen gwanda. Yanzu duniya ta gama kirarinta a kaina. Kai Adam, ya kamata ka tsaya ka saurari baƙonka mana, ka ji abin da na zo da shi na yau ɗin nan. Haba Adam. Ni yanzu na gama karatun duniya, yanzu tuba nake ga Allah, kuma in nemi tuba a gare shi ya gafarta min kurakuren da na aikata a baya. Don haka ka koma ka ci gaba da rayuwarka, ni ba zan koma wannan baƙar rayuwar da muka yi a baya ba. Kuma ma yanzu mecece za ta burge ni a rayuwar duniya? Me wannan ƙyale-ƙyale ne zai burge ni? Matan ne? Koko mota, koko ƙyale-ƙyalen duniya, wanne ne daga ciki zai burge ni? Haba abokina, bai kamata a ce kamar ka da ƙananin shekarunka ba, a ce ka zubar da kambunka yanzu. Kamata yayi a ce ni da kai mun zauna, idan shedan yayi busa mu mu zauna mu yi masa kiɗa. A ce kamar ka ka tsaya kana yar da kambunka, ka taho taskata, ni ma na tumba tsafe yanzu, kuma sanadiyarka ne. Haba Adam. Kada ka kuskure ka taɓa ni, domin ba zan iya koma muguwar rayuwarka ta baya ba. Dan haka yanzu ka yi tafiyarka kawai ka kyale ni. Adam, akwai ƴan mata da guys fa suna nan, mu kadai suke jira fa. Ka taho mu je a yi rayuwa Adam. Haba Adam, ya za ka tsaya a ƙauyen nan? Na rantse maka da Allah, idan baka bar wajen nan ba zan ɗauki dutse na fasa maka kai. A'a, haba Adam, ba sai ta kai mu ga haka ba. Zan tafi, dama na yi niyyar in taimaka maka ne domin na samu labarin halin da kake ciki. Amma tun da ka ce haka, shikenan, ni zan tafi. Karka da mu, ka yi haƙuri. Adam, ga wa'annan na san za su maka amfani. Tunda dai zaman ƙauyen ka zaɓa, ko fatanya ka siya, sai a yi ta zama a ƙauye. Thank you.
Aba aboki na. Ni ba su tsira ci. Mutum ya dauki kudi ya baka, me kun kasance kana nishadi amma sai ka taho gaba ɗaya kana mai diba karama hawkaciya. Shin ka mance kana da buƙatar kudin? Yarinyan nan ka san sai dole sai da kudin naka same ta. Neman su kake ido rufi, ka harsa su. Gashi kuma Allah ya kama da su baka san ta inda suka fito ba. Amma ka ki karɓa su da muhimmanci. Kake cewa na komawa kudi dattin duniya waɗanda suka ruɗe ni suka kai ni rayuwar da ban yi tunani ba a baya. Ba haka nake nufi ba. Amma na tabbata da ka jin kalamanka. Akwai wani goyayyen al'amari da kake son ka isar mun da sako wanda ni ban san shi ba tsakaninka da wancan da kai da wancan bawan Allah. Tabbas abokina maganar da kake faɗa gaskiya ne. Maganar da haka take. Amma maganar ba za ta yi mana anan ba. Dan haka ka zo mu je ga gindin bishiya can. Zan maka bayanin koma menene. Dan ko zai izi zame maka izina da darasi a rayuwarka ta gaba. Ba matsala dama na tashi mu ci. Gaskiya ne abokina, ina sauraron ka. Fahimtar da ni ko na samu gamsuwa domin ka sani a cikin duhu. Tabbas zan baka labarin abin da ya faru tsakanina da wancan bawan Allah da kuma rayuwar da muka yi da shi a baya. Amma labarin yana da tsayi, sai dai na baka shi a takaice. Ai kuwa na tsaya ina sauraron sa domin na kowa buƙatar sa. Karu uku da suka wuce. Na ga gidan ne yanzu kamar ma ya ba ku da niyyar dora abinci. Da safa ma fa ba a ci abincin nan ba. Gashi yanzu ma ni na debo ta ciki na rana ta. Kai saurara da Allah Adamu. Ba na son zancan banza. Me ka kawo a dafa? Ko da zaka fita ka bayan? Ko da ka fita ka aiko? To banda abinci inna ko ban kawo ba dai. Ai ya kamata a ce dai dan abincin nan mutum ya ci. To kai sana'a mana. In ka fita kai wa sana'a sai ka aiko. Kai ba ka da sana'a sai ka tafi kai tabbaci sai ka tashi ciki ya juya babu komai ka zo ka ce in baka abinci. To in baka abinci ajiye ni kai? To inna banda abinki kullun idan nayi maganar abinci sai ki ce na nemi sana'a. To da me zan yi sana'ar nan? Ko da ko ka tafi ka je kai. Da ku imam. Lokaci yana nan inna da zai zo ki hakuri. To akwai lokacin da zai zo insha Allah abinci a gidan nan. Ni zan rika kawowa na aji. Amma yanzu tunda babu sana'ar nan inna dole idan na zo na tambaye abinci inna. To baka tafi ka nemi sana'a ba sana'a ce za ta zo ta ce gani? Ka ji zancan banza zancan wofi. Nake ne. Ga sa'o'in ka nan ga sa'o'in ka nan nan makotan mu. Yara ne ƙanana fita suke zuwa suke sana'a. Su kawo iyayensu su rufa maka kansu a cikin. Nake nan in nake hakuri dukan su suma sana'o'in su daban ni tawa sana'ar idan na tashi inna tawa daban ce. Sana'a ta da zan yi sai na kasance abin alfahari a gurin ku da gurin mutanen garin nan. Oh. Insha Allah wa inna. To ban gane irin sana'a da kake yi. Sana'ar da zan yi insha Allah wata rana ina ji a raina cewa zan shiga birni zan yi kuɗi zan hau mota inna duk lokacin da zan zo duk juma'a zan zo in Adamu kayan abinci. Ka kiyaye ni da zancan wannan kuɗin da zaka tafi birni kai kuɗi na fitar hankali. Ka fara neman dukiya daga ƙasa-ƙasa. Amma da ba daga tashinka a ce kayi arziki ba wannan ya zama abin tambaya. To inna kusan in kika lura duka masu kudin birnin nan yan ƙauye ne. To ni ma ina ji a raina cewa insha Allah sanadin zai zo da zan je birni ne kudi. To kai noma. Kai duk aikin da zaka wahala ba zaka nema ba.
sai kudin da ka sama zai zuwo maka zancan banza kenan zance obi dalla ta cika ban waje ta cika ban waje zancan ka duk ba shi da amfani a waje na hai ka san Allah in duniya za ta taru gaba daya ya ayyuhan nasin duk duniya ta taru guri daya ice ma rake be ba to tsanar kai Allah miwa ko ko me nake nakan sansauta nakan sakin jiki saboda jin dadi na abokin na a tsoke magana da nake kuma ga ni duk ka san cewa wai dan gidan su ne har sun fara zance a kai na magana ta yau da gobe ta yau da ta gobe da ba wai su dan gidan su ne ran kare kuwa azu ma sai da dan gidansu ya kare ni sai shi irin saba mun magana wai na kasa yi mata komai tun daga lokacin da muke soyayya ni gashi na kasa yi mata komai kai abun fada abun duba a ciki sai dai fa inda dawa fa da wari in fa bera da sata fa dawa da wari me kake nufi kina abokina to na farko kai ma da laifinka yaya yauwa soyayya yanzu ta canza kan matan yanzu ba irin na da bane soyayya ta ta'allaka kan kyautatawa da sa'a da nishadi da kuma ganin darajar manya to kana da bi ba ka da daya kaga ko bi ma sun tahi a biro me kake so ka ce kana kallon da daraja kana son ta kana mutunta iyayenta amma ba ka kyautata mata dole ɗan uwanta to banda abin ka abokina da me zan kyautata mata sanin kanka ne ka san cewa dai ba ni da sana'a ba wani abu da nake wanda zai kawo min naira daya baka nema ba ta yaya to ni yanzu ka zo ka bi ni mu rinka tafiya nan nan wajen cikin nan hayi muna noma wannan kana nufin naje ne ci gaba da yanzu ai so nake insha Allah kan gaba abokina ba na son na cigaba da irin wannan to mu je nan ramun tifa neman maja kai mu rinka kora ni da kai din mu a kai abokina ba irin wannan sana'ar fa nake so ne to mu tafi da ko an kuma kenan ni abokina nan da ka ganni ina son na yi rayuwar da naira 100,500 za ta rika zuwa mun ba tare da na ci komai ba eh abinda nake so ne hanyar da kije rika tafiya ne to kai kansulan kauye ma kuma ba za ka ci ba ko kansulan kauye ko zufa bai zo ko dan majalis ba abinda za ka ci in dai duniya ce yanzu za ka ce ba za ka nemi kuɗi ba ka jira ta babban hanya to za ka dade a kan dare ko jira ai ba sai nayi irin wannan ba gashi nan mutane za ka gansa suna ta kashe kuɗin kuma baka san me ce sana'ar ba wannan goli da kuke zuwa da dako da me duk kun dora wa kanku mun dora kan mu wahala yawa kuma muna jin dadi ni yanzu masoyiya ta duk duniya banda abin alfaharin da ya wuce ta to ni ma na maka alƙawarin insha Allah masoyiya ta za ta zame albar alfahari a cikin wannan kauyen nan insha Allah Allah isa Allah isa Allah kar ika wani ido yi maka ta muna zuwa gidan kan lambar yi maka ta wannan wani lambar ne mai haka hakan nan da kafa Cristiano to wallahi kai izo ima wannan to insha Allah abokina wannan abun ba zai faru da ni ba dan insha Allah duk wannan zantukan da ake faɗa a gari na kase mata komai yanzu kuma sai sun zo sun durƙusa a gaba na ina dauka na basu insha Allah me yasa Allah ke tashin ke muke ka zauna ka ce kuma ma addu'a in ma har da baki na abinda nake so ka gane abokina yanzu ni kaina din nan ina son na zauna nayi sana'an nan to amma irin wannan sana'a ta ku ko ai ba sana'a bace aiki ne na ƙarfi eh idan na ma addu'a sana'a daban wancan kuma da kuke aiki ne na laboranci idan na ma addu'a kuma kasuwanci nake so ne raƙumin baba mai raƙumi dan sako ta itijan a wuya wato kina ji me munatu a duk duniya idan ina kallon ki sai inda kamar ina kallon wani guri wanda ake irin abubuwan nan da lalle suna saka nishadi ai na gode da kake sa wanda kake yi kokkar karan nan ba ku ma san kada ake fa abin da kake yi fa Allah sarki ajiya mai muni kenan ani ki kwantar da hankalin ki fa ki ji abin da nake ga miki da duniya a tare matan duniya na India na Indonesia take komi duk wannan kasashen da muke ji a radio in aka tare su aka saka ki a ciki idan nayi wur ke zan hannu Allah ya gode sosai to ai ni kina ban mamaki wai sai ki rinka ce min kin gode
to godiya ai dole ce in wannan abu da kake mun haka to mutun yana godiya kansa ne ai to ni kin gafa da neman kuɗi da kika ga ina yi da duk wani lungu da sako da nake shiga in ga na zazzakulo wani abu na me saboda ke ni ba ni ji dadi sosai ba ni da burin da ya wuce rikin ki da amana hannu bibi ni da hannu shida shida ma wallahi shidan zan rike ki shi yasa kullun jin son ka nake na karuwa a cikin zuciya zai fi ban yi bacci ba ba jiya nazo aka ce ki kudan kun fita da kawaki ba ban yi bacci ba dabi dan ai ai din ran da Allah za na zo gida ban ganki ba to ranan da tashin hankalin da zai ina ga miki kwanda girgiza kasa da rasa kallanki na kwana daya kwanda girgiza kasa da rasa kallanki na kwana daya kwanda Isra'ila ta kawo hari da rasa kallanki na kwana daya kwanda a ce yau rumbun gidan mu duk girman sa gobara ta zo ta ce inda zai same shi ma insha Allah muna nan ne da kai insha Allah ba abinda zai same shi insha Allah ba yanzu kin ga dai ba dadi rufiya ta ne ta hali dai rakaci rakaci gidan Allah ai ni na ga mai na ga mutu ba ka ga Allah ba ka ga ni na san me nake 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 dai a kore na wata zai san da nake ga ni ga gaskiya da duniya babu wannan miji da nake so wanda ya wuce ana gaskiya ina son ka sosai ta gina bani mamaki akan kina damuwa da mutumin da ba damuwa yake da ke wani ne ya gaya miki cewa bai damu da ni ba shine yace da ke bai damu da ni ba to mutumin da ba shi da abincin da zai to ke kin tabbatar ma san ki yake kware da gaskiya ina so na fiye da yanda ma nake tunanin a raina shi ni ina son sa ina rike ina ga ajikin tun da ku sana'a ba shi da ita ba shi da abin da zai ci da ke ai aikin yi na Allah ne kuma duk abin da aka ce Allah an gama zance saboda ko yana da sana'a ko ba shi da sana'a ni zan aure shi amma dai karka kai inda kan karka kai kanka inda zaka wahala kowa a duniyan nan hutu yake bukata haka ne ke me yasa bakinki baya fada alkhairi idan iyayena ma sun dauki abinci sun kai mini ai ba wani abu bane ba tunda dama su ne suka haife ni amma dai haƙƙin su ayya kinga dan ana ki daina fadar wannan magana amma haƙƙin ciyarwa da shayarwa da komai ya ta shiga kan iyayenki ya kuma kan mijinki dan tun da zaka tsaye da ni baka ce mun ko ka zuba mun ido sai kallo na kake ba za ka gane ba aboki na abinda nake so da kai ka gane an samu matsala ta me fa matsala batun yarinyar nan mai ramana tawo wato yaron nan dan gidan sarkin fawa eh ayuba shi yake bushe mata kunni ah to shi ayuban kalamai ifika a baki ko wani abu ko kuma me na shi ya isa ba za ka fuskanta ba yaron nan ayuba shi yake mata kyaututtuka yana ba ta kuɗi yana siya mata kayan sawa an zo wajen me kake ni ai kuma shi ke nan wallahi wa man kanat ke lo larabci ai yanzu shi kenan kuma sai dai a ce Allah ya ji kanka
kamar ya soyayya da ta yanzu ba daya bace soyayya yanzu sai da kyautata kaga ni jiya fa kudi na je na nemo na zo na dauki me mun na je na yi mata hidima har kamar ta ci ta gaji amma a ce yanzu ka mai da soyayya irin ta da a maimakon ka wannan ka dole fa ita soyayya nan sai da kyautata kuma yanzu sai dai kawai Allah ya kiyaye saboda ya riga raba ka da ita saboda gidan siyaran nan kamar ya kudi ifi ne ko ko kyauta ya fi ne duka gidansa an tara kudi kuma kyautar ma kuma gashi ya wani tintin nake ga ma nake ta kai koyi da irin abun ni fa banki inje inda ko ni kai masoya ta kudin na gane abun da kake nufi ni yanzu ina kawo maka shawara mecece mafita an samu matsala abokina dan hata ga wata kuma mu tare shi a hanya mu duka ya san shine nace mecece mafita an samu matsala in aro kifiya in harbe shi hakkin rai mu ba shi fiya isha yan sanda su shigo cikin sabga an samu matsala kawai mu barwa Allah to ya zan yi da mero ka bar da kawai tunda ya tintinta kai ka aka ta nuna ma hanya ana ta nuna ma hanya ka bi ka bi abokina ba za ka fuskanta ba ni yanzu yarinyar nan ina son ta tana so na ka san me za a yi eh yau da yamma eh miji ba ba Allah miji ka gane nan ka ni fa da ka gane ga muni sai farin jini Allah Allah yankan baki dara ina jariri gidan mu ta tabbatar yanzu dole magana haɗu gobe a dandali ko a ina nan a dandali ko a ga mu nan bayan wannan gonar wannan zamu je anan zamu muka hada sai mu sace hali to shikenan eh shine Allah ya kai mu amun Allah ya kai mu eh amun nagode ina za ka kai zan je nan akwai kara da aka jibge to Maimuna ta ce mun suna da wani abu ba zai fi 150 to an ce za a ban 200 je in kwashe karan sai in bata 150 ni in rike naira 50 a to me ibrai na sai tsira mata zuciya ta baje akan ki kauna ta yi mana hala komai na una de akan ki yara kankana na na'am da mu ta magana kuma sai na ganki ma a natse eh a natse nake yau alhamdulillah dama akan maganan mero ne eh akan maganan mero to kin ga mun dan fahimci juna da ita sosai to shine nake ganin ya kamata dai in sanar da ke ban gane kun fahimci juna ba eh to kin ga dai yanzu kowa ya san cewa ni ne saurayin mero a garin nan haka ne dan ma dai munafukai suna dan shiga al'amarin to amma dai yanzu magana dai ta yi ƙarfi kin ga inda kusan a garin nan kowa ya san dai ni ne saurayin mero to shine dai nake son cewa a dan dai wani abu wanda su ma gidan za su dan ji ƙwarin gwiwar cewa eh abin za a yi dan mun rabu da mahaifinta akan cewa idan nazo zan sanar da ke to kin ga dai na ga muku kuma magana ta rage gare ku inna to ta rage gare mu ai ka rage gare ka dai dan ai kai ne jigon aure ta yaya mu ai taimako ne namu kai ne jigon auren yanzu yaya aure zai yi haka kai ba sana'a ba kai ba faskare ba kai ba dako ba kai ba noma ba babu abin da kake kace zaka yi aure kowa ma maukaci ne irin ka wannan ai hauka ne inna ba zaki fuskanta bane kullun aka zo magana sai ki ce wai bana sana'a bana sana'a inna mutane nawa ne suka yi auren nan daga baya suka yi kudi inna to me ka tanada ku ma mun tanada to kai ma ka kawo naka shikenan faqat to ni dai yanzu inna abin da nake so ku je ku yi magana na manya da manya kowa ya sani a garin nan cewa ni ne saboda wannan na taccen saurayin nata da yake so ya kwace min ita kaga dakata baka tanadi komai ba babu gidan da zan ci ba abun da ka tanada baka da sana'a ka tashi kai aure wanda ai ya zama buri boku tashi ka ban wannan abun da nake so da ke ki hakuri
ku je gidan nan ku yi magana ni na kullun ina ji a raina sanadi zai zo da wasu kudi za su shigo mun manya kwanan nan inna to ka bari sai kudin sun shigo tashi ka ban waje ka bari sai kudin sun shigo ai ba hauka ake ba haka wai to ai ni ina da hankali in kai baka da hankali ni ina da hankali ai ba haka ake neman aure ba sai ka ce auren ya tsana baka tanadi komai ba kai ba sana'a ba ka ce za ka yi aure to da me za ka ci da ita kai ba noma kake kai ba dako kake ba kai ba faskare kake ba haka kawai ana yi aure barka dai yawa ya gari lafiya lafiya ai na san na san Meru ai Meru in ka san Meru ai ina irin bayanan nan da nake wa akan wato a da ayya halin Meru kina dai kallan Adamu ne a haka amma da za a fasa miki zuciyarsa debo irin san da yake miki ko abinci ba za ki iya ci ban biki ga Adam ba ya mata kuma shikashikan soyayya da farillan su da sunnonin su da mustahabban su da littattafai na soyayya hirim da dai aka karanta lokacin da nayi firamarin kauye ya tabbatar mana da cewa shi fa mai sanka ba sai iya kashe ma kudi ba shi mai sanka in ana da inda ka samu yaddarsa kuma iya kaunarka to ya gama maka komai kin ga dida ni kar a cika tona tone amma ita mai so na ainihin tantagariyar soyayya tsakanin da Allah take mu kuma kamar yadda na kalla na tabbata tsakanin da Allah kike son sa kuma insha Allah Allah sai ya nuna mana ranar bikin ku duk mun wani din kuma insha Allah wani mai hasada mai kushe mai waye to miki duk abin da ka faɗa naji kuma na yarda na san Adami yana so na amma abin da nake so ka fahimta maganganun mutane ne sun yi yawa duk da ni babu ruwa na ba dauka nake ba ni shi din da nake so shi nake so kuma ba wanda ya isa ya rafa Allah sare wai wai wanda ke son ki kar ya mace cikin kauna ki gwani na burgewa sanki an rasa abin sha'awa kin ga mutum yake yin jiwa balle ma akan kaina Allah zargi Allah zargi ku tsaya gaskiya irin Adamu irin wannan waka da maka ya kamata ka bashi da ku kar ma ai ni fa da kai dai muke muna kanana tare muke kwana muka zo muka girma ranar da za a yi mana shayi aka kira wanzami da ido da kani da Allah kan da arhafi kuma karami sai wanza mun isa ka fara rike ni gaskiya wannan abin take amfani ana kegara mun ka iya kuka ana cela mun ka iya kuka saboda kauna Allah sarki Allah zargi yar na'am ni fa na gaje da zaman nan da nake a garin nan kuma babu sana'a to ina ganin ya kamata binni ya kamata mu tafi gurin kawo na binni ya koya min sana'o'i ko a cikin sana'o'in da suke yi in koyi daya ta yan magana suka ce jiki magayi duniya ce tafi buga ruwa jima yau kai da bakinka kake fada cewa zaka yi sana'a da lokacin da nake ga maka yi sana'a sai kai tsalle ka dire kace kai waye to yanzu me ka gano me ka hango kake son ka tafi ka je kai sana'a wajen kawun nan ba haka bane inna ba ki nake yi ba ita sana'o'in nan da kike cewa sana'a na mutanen garin nan da suke ba sana'a bace leburanci ne ni kuma inna ba ana son na yi rayuwa ta a cikin leburanci to ashe kenan ni dai in ne yanzu abin da nake so yarda ki nake so ki roki kawo na binni ki gaya masa zan je birni zan koma gurin sa da zama kin ga yanzu abokana yana nan ga san duk sun tsere mu tun tare muka taso amma daga mai yaya biyu uku da gidajen su duk suna zaune da su da iyalansu amma ni dan filin ma da kuka bar min ma kuka ce na gina ma na kasa ginawa saboda ba abu babu kudin da zan gina da shi inna yanzu ni roƙon da nake miki ki roki kawo na binni ki gaya masa zan zo wajen sa na zauna na koyi sana'a ko ni ma na zama abin alfahari a daina mun gurin sana'ar nan a to me nake gaya maka sai ka bi wannan aboki ka roke shi 50 ka roke shi 20 zuciyarka ta mutu
in ne maka magana ka ki sai ka je ka gama yawan gantanninka ka bi kunya kunya ka zauna a gindin wannan bishiya ka tace ka koma waccan sai ka ji wa ka zo ka ce wai ba a girka ba ai kamar yadda kika faɗa a baya kika ce jiki magani yawa gani ya ce kuma ta ku bugaruwa jini ni dai yanzu so nake yi da yardaki tunda ke kike da iko da shi ki gaya masa cewa zan zo birni zan zauna a gurin sa na koyi sana'a ni ma idan Allah yayi da rabona kamar yadda kullun nake ƙara ga miki ina zan yi kuɗi kullun ina ji a raina cewa zan yi kuɗin to ni dai abin da nake so yin miki da kawo na birni na je gidan su zauna ki koya min sana'a babu komai ni sai dai in maka addu'a in ƙara yi Allah ibada sa'a Allah ya kiyaye amin kuma in aka je birnin nan a dinga kula da addini to ina yanzu dai kin amince na amince Allah ya kiyaye kin amince na amince yanzu dai zaki gaya masa zan zo gurin sa kware da gaske kin amince haka ne to ina abokina ina jin ka wallahi abokina dai yanzu dai ka fahimta haka ake so kullun ana so bawa ya rinka gode ma halicin sa alhamdulillahi ala kulli halin to yanzu dai komai yayi daidai yanzu mun ga a daidai to yanzu dai tsaya ka ji komai yayi daidai din mu to mun ga komai mun ga shirya da inna zan koma gurin kawo na nan binni dan ma'aiki wallahi dan in san samu ne ma yanzu ma ina zuwa gida zan dauki jakata sai tafiya to ko ni ban ce maka a'a ba amma a shawarce idan Allah ya kai ka binni abokina kai kokari ka nemi sana'a kar ka lari da kayan wani kaga kayan wani kaga kayan wani ba abin da yake rusa dan adam a rayuwa irin haƙkin dan adam irin haƙkin dan uwansa dan adam ai abokina babban abin da zai kai ni birnin ma kenan neman sana'a kuma Allah baya yafi haƙkin wani akan wani haka ne to dalilin da isa kaga a duniya ni kake burge ni tunda muke ta wannan kwaramiyar ban taba ji an ce maka a tare ba haka ne to dan haka sai a dage to kuma idan ka san binni su binni kudi gashi nan sai dai baka tashi nema ba kar kuma sai ka koma binni kai kudi ka dawo garin nan ka ce baka san ni ba ah haba abokina bayan duk garin nan ka san kowa dai ya san amintakan da take tsakani na da ke wallahi tare muka taso fa kowa ya san amintakan da yake tsakani na da kai wallahi Allah to ka gani yasa ba ai yanzu ba ina yaran nan wannan nan ba dan wannan mutumin wannan wa yake shi ma ba haka yi ba to ka gani idan bu kafa aboki na ne yawo tare muke me tare muke iya zuwa yaro ya samu dama kawai yanzu dai inuna bai san ni ba aboki na abin da nake so zan baka amana to amana ta zance ta miro kaga dai yanzu kai ne babban abokina kuma kowa ya san amintakan da take tsakani na da kai shi yasa naga cewa ya kamata in zan tafi ni danka amanar miru a hannunka abokina alƙur'ani dan Allah duk wani motsi na ta dai duk inda za ta je sannan wannan na cancan saurayin nata duk abin da ya faru tsakanin ta da ni dan ba in naje binni zan karbi lambar ka tunda kai dama kana da waya ina idan naje zan rangado maka waya mu riƙa gaisawa ina jin halin da mutanen gari suke ciki da kuma mero to ni fa sai fa ka sa na ji wani abu da ake a film irin wanda aka amanna dirim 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 wallahi kana ta mera ne naji mera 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 akai na saboda ni din nan da ka ganni ni dai Allah ya kiyaye dai Allah ya halitta da san zuciya amma duk da haka ina kokari in ga na kiyaye amma amanar mace ka fa san matan da fa din yanzu ba dai suke ba ni dai yanzu dai kawai abinda nake so yarda ka eh kawai eh din zaka ce tunda dai kowa ya san amintakar da take tsakani na da kai idan ban baka amintakar me roba to wa zan ba eh din ka gani ba damuwa yanzu zan barin je dan shirya kawai dan ba zan yi rakiya ba to dama in ba ka kana ba to waye zai raka sai wata rana aboki ka barni sai wata rana inai maka ban kwana wata ranni ma zan zo binni bari in je in fito sai ka raka ni bakin titi ina nan ina nan ka zo ka samu anan sai mu wuce kwana dai ka zo mu tafi Allah ko to shi zo mu tafi mu je din a na yi da kai yafi ba ai da kai a sa a baka yafi an rataya Allah ina ga ma
Masu tafiya har an shirya? To, mun fito zamu tafi. An fito? To. To. Adamu. Kaji ka kiji. Ka gani ka ki gani. Ba ruwanka da kowa. Addini dan da nace ka ci gaba da yin sa. Ka kai da sallah ta dinga wuce ka. Banda shige shige. Banda shiga magana da ba taka ba. Haka ne. Kaga birni ba kaman nan kauye bane. Da ka saba ka shiga wannan kunya ka shiga wannan kunya. Ka tsokani wannan ka tsokani wannan an biyo ka ka haye bishiya. To binni fa ba can ba haka yake ba. Ka nutsu ka gane ka san abin da kake yi. Kai dai nima ka zo. To Allah ya kiyaye. Amin. Allah ya kiyaye. Amin. Allah ibadarsa. Allah ibadarsa. Ina kike kuka mu da zamu je birni kuma nan da ƴan kwanaki kadan kuma ai labari mai dadi za ku je inna insha Allah. Ina kuka ina. Yi shiru inna insha Allah alheri. Kaga ta buka ba kirki ce kuma inna ki hakuri alheri. Yamma ta yi shigowa ka ta yi maganga ba. Ki daina kuka inna ki hakuri. To ga wanda nagode sharuwa nagode inna sharuwa ka da kowa dan Allah da annabi nagode nagode inna rufa mana asiri to inna ka tafi lafiya ka dawo lafiya to nagode Allah ya kiyaye hanya Allah ya kiyaye hanya amin shikenan sharuwa ka da kowa ba matsala inna insha Allah ba matsala Allah ya nagode Allah ya da mun ya yi Yawa, kin san abin da yasa na nemo ki? A'a, sai ka faɗa. Mhm. Kin sani ne duk inda karuwa take ina neman mutane na. Haka ne kuma a neman a samu. Wani gaye ne yazo gara ne. Kin gane? Eh. Gayen nan daga kauye yazo. Shine na kawo miki harka ki kwantar da hankalinki mu samu alheri. Eh, ki ci alheri mu ba alheri inda yake. Haka ne? Yawa. Abin da yasa na kira ki dama kenan. Zamu yi harkan nan zaki je ki wanko shi sai ki kawo min. Mu raba in baki ka sanki ki tafi gida. Kin gane ai? A'a, a tsaya mana. Kamata yayi fa idan naje na wanko shi mu raba shi biyu ka dauki rabi na dauki rabi. Eh haka ne gaskiya. Je ki to ki wanko shi sai ki dawo. A'a, tsaya mana. Ba haka za a yi ba. A je ki wanko shi ai. Baka fahimce ni ba. Yanzu idan naje na wanko shi muka zo muka raba to ba shikenan ba kowa ya fashi. Eh shine ai nace ki wanko shi tunda kin san shi. A'a, ai ka san dole abin sai da kai kuma ai. Ki tsaya. Matan nan ina da su kala kala na neme ki. Ki je ki karbo in kika karbo kika kawo min in baki abin da zan baki ki je ki kara dinki kai fa nawa ne fa ba za mu yi haka da kai ba me yene mu yi wanke shi kawai mu raba kai ka dauki rabi na dauki rabi ba sai mu tattala mai dukiyar ba mu hakan bai fi ba yayi to abin da nake so da ke an jima zan kawo shi nan restaurant din nan na wajen kwanan magin nan oh na wajen kwanan magin nan in kai kwana daga gefe kina yi kwana na fahimta kan ki sha kwana zaki ganshi na gane to daga gefe zan kawo shi an jima ku riga mu zuwa wajen ko ku je ku faka a gefe to shike idan na kawo shi muka zauna zan miki inkiya kina duk wanda kika ganna da shi to shi ne na fahimta zan miki inkiya kawai sai ki shigo wajen a san yadda za a yi a gama komai mu wanke shi sai mu ƙara gaba shikenan hakan nan nake so ki zo kin mun kyau kin mun kyau hakan nan zaki shikenan yawa ki tattara gashin nan naki dakika dan ƙara sai ki maida shi gefe to shikenan kin hade kansa yawa sai ki fito sai aje ai harka sai a wannan to shikenan ni ba ni da bakin ciki ni na san haka dai na samu to wanda nake da shi zai samu ni na san haka ai kai na wani ni na san haka eh yanzu ki je ki dan yi abin da zaki mu hada a can to shikenan yanzu sai mu hada a can yawa eh ni zan wannan to ni barin shiga gida to sai an jima haba haba abokina dama haka kake da kyau ka zauna da kamar wani ba gidaje eh a haka ya kamata a ce ka fito amma sai yau kake da yan shara ka bar wani gara a ba yanzu ba amma yanzu da ka fito haka kai ka ba da Allah gashi mun saje na zo nake ganin ka kana sa irin wannan sai nake ganin kamar ba ka sallah ne ba ma sallah to ai to yanzu ba
sai yanzu da na fuskanta yanzu kaga muna sallah ko to abin yayi kyau naji dadi da ka fahimta yanzu kaga babu inda zaka je a raina ka eh gashi kana samun yan canjin ka yawa yanzu abin da nake so da kai tunda kana samun kudade hanyar kashe su zan nuna maka eh ka gane hanyar kashe kudi shine idan ka dawo daga kasuwa abubuwan da ka samu ka zo akwai mata da guys inda ake zaunawa a ji dadi a huta duka anan garin nan ba kauye bane ka kwantar da hankalinka kai dai duk abin da na ce maka kawai kai baka da wani damuwa kawai nayi kawai kai baka da wani damuwa ai ni yanzu babbar matsalar da nake fuskanta eh a gida eh ko yaya nayi dare idan naje kawai yayi ta fada ki yana cewa zan hadu da mutanen gurin to ai kai san nake gida dan cin kenan ai abinda nake so da kai nan fa ba kauye bane abin ni kake kudi in an same su kashe su ake yi dan masu gadin gidan ku sai ana dan yi musu alheri yawa bude ma kofa ni kaina rannan dinnan dan abin nan da ka bani mai dan sanyin nan mai dan shokin dinnan da na sha sai naji wani zurra har kokalwa ta kamantar na kuke siyo shi kamantar zan nuna ma kakai gaggawa ka gane abinda nake so da kai yanzu idan ka dawo gida mai gadin gidanku on kwasa wannan da kake shi yasa mai gidanku yake ji amma an ka samu mai gadin gidanku ba shi da waya ne yana da waya ka karbi lambar sa kafin ka shawo kwana gani nan na to bude mu su ka shi ne gida shi yasa kake burge ni wala ko ka taba aikin irin lauya ne kamantar kawai to yanzu abokina baka tsoron kada idan dare yi na tawo zan tafi gida na gidan na waye ma'aikata san da mana su kama ni ni ne police samu lambar waya ta ka samu police kawai guarantee ko ba da ni kake tafiya ba suna kama ka kenan in kuma da matsala in kuma da ni kake tafiya normal shikenan ga amana ji dadin haduwa da kai Allah kaman tarka yanzu da ka dau wani yan shara ka duba takalmin da ka sa yanzu kaga da kaya na ma ya dace kai dan fara fasuwa karfa in koya ma wanka kuma ka zo ka nuna mu wallahi shi yasa kake burge ni aboki shi yana gawa mu je gawa ko to ba da mu aboki na kai ka ce ka koshi baka saba da shi ka ba ku sai dai tuwo kawai wannan wanda kike ci abinci ko? Eh ci ne mai shi kin san bana buƙatar white rice. Ni san ga ina akwai fitar musu. Ai bar kawai ga wata na ganin daga gani. Za a wanke gara. Ke ne ke bari ko ni na san cewa kawai kin san ni ba wasa bace. Allah ga wata. Ba ma ke da kika sani. Ai na tashi karba ke kin san da musu zamu tarbi. Gaskiya yana da kyau ya kamata. Ki za ka kanan narke ki a kokonki kuna kuma abin da sani ki sa dan da ba nan komai na dane in ci ya kai sanu guys yayi ba ta ba Hai kasuwa wankan ka kawai take ka kana ana cewa ka sa da kana wani dojiwa yanzu ka fara kasuwa aboki na ni kana ciki amma sai dai ai tunda muka shigo nan ina na lura da ita take ta sa da kallon ka wallahi to yanzu ya ta kai mu aya Allah amma tsoron su nake amma na ga ma kai baya kullewa ke a gani yanzu ba abinci nake ciwa kai kace lemo zaka sha abinci kake
abinda nake so ke kai abinda kake so ke ita kuma abinda take so ke nan kai ni ka zauna an da kasa sai kai mun damuwa a mallan za ka iya ko da ke sunan su ci toro to mu jira ni kai gaba ne ba eh zan ci na san kai tayi je to ke tsiran je dai kai gaba ne je ka fara zama a wajen ka zauna sai da kaga yadda lalle ba ta yi magana ba sai ba ka magana na ta sani na ni sani ka fara zama ka zauna sai da ji tare mu wa kai da ramu ka to ni to ni dan Allah ba ta na sai na kaga sai an ku kudi a aljanna ba sai ya ga mulan ya gajiya ai fi akalo ya kuke yi normal wallahi ya gajiya eh ya gajiya ta da ya gajiya ya gajiya ka yi wallahi zan daina yawo da kai wallahi tunda muka zo nan bai ganki yake ta wani rawar jiki kuma wai amma yana ta nuna min kamar wani shi acto ne kuma mun zo ya kasa magana ya kake tsoro kamar film kai magana sosai mana me ya ci ko ni a ko sai mun tafi kunya me yake ji a an kunya kake ji sai in tashi ai magana ko ni abu ku sanin number kwa yi waya inda dai abun haka nan ka fi gauri tunda ba na amma kan karba mun number a ba shi in dai ba za ka karba ba to kai sore me kake ji kai shige ne wannan baka nan ba ta iya su kaga sai mai magana to wato da ba za ka iya magana a nan ka kasa magana ba to shige ne ba da mu awai za ka ta yi amma batun mutumin ki kuwa wa kenan ha wa kenan ba Adamu ba eh to kin san da yake yana birni kuma tun da ya tafi bai yi aike ba bai turo wani ba kada ka taba inda labarin sa kina ganin har yanzu yana cikin ranki kenan ni kina bani mamaki me yasa ka baki eh baka gane kin taba ganin bakin da ya fita so kuma daga baya yazo yayi musun haka ai yana nan a cikin raina kuma babu abin da ya canja gaskiya kamata ki farka da ciki daga cikin wannan mummuna baccin da ke kin ga bacci na ba mummuna ba sai kin ga fa zafin mu iya raba hanya dake akan meye ne baki da wata magana sai ta Adamu akan saurayi wai ki tsaya ma an tambaye ki bakin ciki kike yi ne ke babu wanda me ba wanda ke cewa iya san sona me zan miki a bakin ciki saurayin da baya tsina na miki komai to ni dai bana san irin wannan ki daina mun magana shi zafa mu iya rabuwa da ke to ki hakuri dai akan wannan ne ba ta ƙara faruwa da zijin kasa tai abincin nan nashi shi yayi ya gama ni kuma yawa goce nake gaba daya na ma kusan lemo ne dai tallahi yanayi ne kawai ya gara na manta ba miki introducing aboki na ba Allah ya saka ba a garin nan yake ba ya dame ni in masa budurwa kuma ni na rasa nan baki gaba ki daya kawai sai ran nan nace to bari dai in nemo masa ke din inda kuma kawai yau sai Allah ya hada ya aboki na ne ya na bashi labarin ki da kika ganshi haka babu abin da ba zai iya miki da abin da kike so zai miki inda ai na ji kin ce waye ki ta ma samu matsala ko wallahi har samu matsala na ga ya masa dan ya so in kira ki a waya ma na ga ya mai tunda na ji waye ki a kisha akwai matsala ya ce ba matsala wayan ma zai siya ki shi kina ba matsala da abin da kike so ko ma menene kawai ki ga ya masa kai tsaye ya ka ganta wallahi abokina haifa wallahi saboda lokacin da kai mun gancanta da na gance din nan wallahi abun yadda yanzu da na ƙara ganin ka sai na ga ta ma fi yadda nake tsammani sai da dai wallahi na yarda da maganar ka dani kana cewa ni na fi ayyuka ai ina ba ƙarya tai yau a ga na ce ma mota fara ce to ka tabbata fara as zaka ganta eh eh kuma ka iya zuga shi so yanzu abin da za a yi ai ya rage gare ka da gare ta kuma ai a to ni me zan maka ga kai ga ta na hada ku ai na gama eh
gaskiya to kai kokari abokina so amma yanzu abin da nake so ka sake yi lamba kuma dai lamban ma ga ka ga ita ai sun yi ka karba sai na kuma dai ba ga mata ta ka za ta kira ka za ta ba ta ta ka ba ta da kanka ai kuma ya ta ba shi lamba ne so idan na sai mata so wallahi nan nake ne yana ne yana oke shine bata canza layi ba kai ga kawo wayar sai aka kawo mata shikenan kaga sai ku kira ka mata abokina a gidan nan layi ne to kaga nan gidan ba shi da wata matsala dan haka na kama shi Di sanda ka zo da babe dinka kana so ku dan gida kai kai mun magana zan baka ki kai zan yanka maka ma naka ka gane yayi in yi so di sanda kake da bukatar ka zo ku dan gida sai ku to kawai ku gida ku kai tsaye baka da matsala to amma abokina kana ganin wannan gidan babu matsala baka da wani yanzu da ka shigo ka ga wani ya kula da kai ba kowa yanzu da muka shigo wa kaga ya kula ka ba kowa to nan ba kauye bane a kauye ku kun saba rayuwar kauye ko sabuwar tinkiya ga su an san ta to nan ba kauye bane ba ruwan wani da kai kawai kai rayuwarka kai tsaye ka gane ai to amma ni abin da nake tsoro fa kada ya kasance mu dauko yar mutane ta shigo cikin gidan nan mutane suna kallon mu wajen fita na samu matsala baka da wani matsala kai abin ka kai tsaye sak sannan akwai abin da nake so in gaya maka ka san naka kamar kana da dan matsin hannu ka gane ai kudin nan akwai su ka dinga sakawa ƴan matan nan harka ka fahimta ni abin da suna ka tsaya ka saurare ni suna bukatar kudi kai ka ba su ka fahimta na gane tunda dai so kake yi ka buda ai yanzu ya ka ganka ya ka ganka kuma yadda ka zo na tsalla ya kuma sosai gayan nan gaskiya ne so amma abin da nake so ka fahimta ba kudin ne matsalar ba ka gane amma ya za a yi su shigo gidan su fita normal shine damuwa ta kaga in Alhaji yaji ban san yadda zamu wanye da shi ba dan ina matakar tsoron Alhaji abinda da yasa fa na kaka nan kenan ban kai ka hotel ba ko wani waje inda za a sama ido a ganinka ka gane ai na kawo ka silence less haka ka fahimce ni baka da problem a nan layin ai na san area gidana ne fa ni na kama shi ba to shikenan ko dan ka ganshi dukun dukun haka yanzu ne ba a shigowa sosai kawai ni shiga ciki kira ta dan gari har ne ya she kana kawo wuta kawai ka doka mata kira to shikenan kawai ka jira ta ka kwatanta mata ba matsala yauwa za a yi haka yauwa ba matsala baby me yake faruwa ne naga kamar tunda kika shigo kin kasa sakiwa ne kin dan saki jikin ki mana kamar ya ina jan baya baka tunanin alƙawarin da kai mini kai mini alƙawarin zaka bani kuɗi kuma ban ji su a hannuna ba ban ji su a jikina ba ban ji ƙanshin su ba sannan kuma kana magana in saki jiki da kai ba bibi kin manta da maganar kuɗi kuɗi suna nan na ajiye miki su tun kafin ki ƙara su baki da matsalar kuɗi ba za ki fita daga gidan nan ba sai ki rike kuɗin ki cash a hannunki naira 150 Allah nawa wallahi wallahi shi yasa nake jin dadin al'amari da kai shi yasa nake son ka sosai Allah ai ba kamar ka a cikin wannan zuciya shi yasa ni ma duk lokacin da ban gani ka sani ni hankali na tashi yake Allah ko Allah gaskiya kam ina son ka sosai saboda ka san ka fa sai da kuɗi shi yasa kawai ai inde maganar kuɗi ce baki da matsala kar ki damu me ta inde maganar kuɗi ai inde maganar kuɗi ce baki da matsala kar ki damu shi yasa nake jin dadin mu'amala da kai Allah wallahi nawa eh kuma shi yasa kike burge ni sai ki saki jikin da sai ki kama ɗan kunnin ka okay ki saki jikin ki kawai baki da wani matsala kawai ki saki jikin ki baki da matsala ka tabbata na tabbata shi yasa nake son ka na karku dan barko mu samu warware mu samu huce ba hello Adam me yace fa haba Adam ka tsaya mana ka ji wallahi kai ne ga muryanka nan ina ji Adam kira ne fa in ji lafiya kake
Hello? Adamu? Shiga uku Adam ya daina su. Ka bacci kake so bai ka tashi mu yi magana da nake son mu yi bai wai me yasa dan Allah ba zaki fara yin magana ba sai kin ga Allah ki bari dai idan gari ya waye sai mu tattauna yanzu bacci nake ji da Allah baby maganar nan da nake so ne muhimmanci ne dan har ka tashi ka saurare ni ka ji me zan gaya maka kash wace irin magana ce wannan dan Allah ki bari idan gari ya waye mu tattauna mana to menene naji fada mu baby da dukkan halamunka ina kaman ciki ne dai cine ciki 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 sai kuma kike tunanin me sai nake tunanin kawai kai kai mana a'a baby ya kamata dai ki nazari a tantama kake in ba kai da sai ka asibiti a gura a'a ba abin da ya kawo maganar asibiti ni yanzu abin da nake so da ke mu samu mu je a zubar ta cikin nan shine kai mu fita a zubar da me cikin mana zubarwa to warshi zani cikin da ke cikin jikin nan kake tunanin za a zubar da shi to yanzu idan ba zubar da cikin nan akai ba ya kike so ai kina nufin zan barki da wannan cikin ne ya girma ni a gida idan aka sani kina tunanin alaji me zai ci ani bazan yi aikata wannan zanuban ba kuma babu kalamin da zaka gaya min wanda zai shiga hankali na hannu aikata wannan zanuban saboda kamata yi tunda mun yi sai mu aife shi kin ku san me kike fada da mamaki a ce wai ki furka furta irin waɗannan kalama wannan cikin fayafan shi zan yi a yanzu dai duka wannan maganar mu batta me zan baki nawa zan baki wannan maganar ciki a je ki zubar da shi ko me nake so ko me kike so to shikenan mu bari sai in Allah kai mu gobe zan ga maka duk abin da nake so yau to shikenan ba matsala ko ke fa baby bacci ma ba lalle ya zo saboda gaba ɗaya nake riga kin daga mun hankali a'a kai ne karka da mun kai kwanta kai baccin ka in Allah kai mu gobe sai ni duk abin da samu to shikenan Ni fa ba zuwa gidan ni mutala. Ina da damuwa. Kuma ni tunda na ganki na tabbatar da damuwa a kanki ne matsala. Ki san ku me yake damuwa? Ke kun ba? Kin fada Adam ne sai ka fara da kai. Ki kara dawowa shi kauyen nan ba. Kuma sannan da muna waya da shi. Yanzu kuma inda kirawo shi baya dagawa. Kiran nan ma da na kirawo shi dai daga sai cin mai balan babban shi. Nace ba Adam ne yake magana ba sai cin mun yi ba shi bane ba. Ko ana ga ya miki? Ina cikin magana kawai in ga ya miki sai ji ne ya kashe wayar. To ni ban san wani hali Adam ne yake ciki ba. Kuma ya daina suna ne ba sai ga ya mun ba. To ba tun na ga miki da a lokacin da kuma wannan da kake. Kin kasa gane wani tun da nuna miki halin shi ai ya kamar ki a tunanin ki ma ya je binni ya da ɗan mata kan lakala ina zai dawo kauye sai kuma ki sai ai ya fi karfin ai so baya duka wani ni dai a tunanin na Allah ya sa lafiya ya zo ne Allah ya ce wallahi kudi ya samu ne wannan da ki kuma samu da kai mu kai na so ina ga alama inda yana son ki ai zai dawo ki amma kike wahalar da kai dan shi bai san ki ne yau da ba mu kai dare ya ki hakuri wallahi an samu matsala maganar da nake maka cewa idan Alhaji ya dawo zai sallame ni
ya dawo ya ce a yi lissafi an yi lissafi a cikin shagon nan abin da babu a cikin shagon nan akalla sun kai naira miliyan 5 da wani abu yanzu dai in takaice maka bayani ya kore ni daga shago ya kore ni daga gidansa gaba ɗaya ya ce baya son gani na na tattara na koma kauye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wajen kanji wace shawara za a dan samu abokina kana cikin tashin hankali muna cikin tashin hankali dai kana cikin tashin hankali ni yanzu daga ganin ma dan ka shingida ne dan huta kafin yar sakaliya ta yi dan fice eh ai kai kana cikin matsala ai yanzu kana nufin ka ce alƙawarin kudaden nan da kai mun ba su samu ba kenan duk da haka abokina amma ai kai na sani gurin ka ya kamata na zo na ga ya maka matsala ta a nemi mafita na taba ga ya ma matsala ta ni amma kada kai mun haka komai fa tare muke da kai fa duka kudin nan fa da suka bata fa da kai fa muka ci su fa tsada Allah tsada Allah ka taba bani kudi hand to hand ni da kai a'a ka taba bani wannan kudin kwaya ɗaya da muka yi alƙawari da kai zaka bani shine kuma baka bani ba aka zo aka samu matsala ɗan mata kawai kake ba kudin ka amma dai naga ai komai tare muke da kai ko abokina eh abinci kawai kake sayo min fa eh amma kudin nan duk tare muke kashe su yunwa kake ji in siya mu abincin ka wace maganar abinci yanzu ana ta neman mafita ni yanzu nazo gurin ka ne a matsayin ka na amini na da muke yawo tare muke komai tare ko dan wannan dakin ka dan bani na dinga kwana nan dinga binka muna dan eh ina karanta maka damuwa ta kana nan kamar bata shafe ka ta shafe ka za kika ce mun baki ne wallahi ina nan kai dai naga ta kare ma ne ka san abu sai da hutu ba hutu kuma mu babu mu a ciki gokina ya kai wannan ta shigo gidan nan eh wannan eh ai dama wannan muna tare da ita ai ba zan boye ma ba dai gaskiya tunda dai ka ta tashi wannan dama muna tare da ita wallahi gani ne ka ki bambaruwa sai nuna ma hanya nake yi gaban ni kawai sai yawo nake yi empty pocket isa da dan shirya da ita san yadda za ya bambare ka kuma sai alkairai suka dinga fitowa daga bisani yanzu kana nufin kenan da kai abokina na yarda da kai da kai za a hada kai da wannan duk abin da muke kashewa kenan da ita aka hada kai ya kenan a cikin wannan matsalar da kike wai kin ji wai an kore shi ma an kore shi wallahi wai an kore shi daga kasuwa ne ne ko daga gida ne mai gaba ɗaya ma ya kore shi mai gidan su kora wallahi ji ga mu wani wato ashiri da gaskiya ne ta kare mishi na wasiha ba duk wannan zancen da kuke ni ba fuskanci me kuke ina ga ya muku damuwa ta ku kuna ta wani zance daban ni yanzu abokina na zo gurin ka ne me cece mu fita halin da nake ciki ai ba fita kawai nan zaka hana kawai ka ya mishi kawai ne azu da to ina zaka kai shi wallahi kaji kai fa kake cewa fa mun zama daya fa yanzu kuma abokina ka juya mun baya mun zama daya a lokacin da talanke yawa kaji bayani a lokacin da kake da shi shine aka zama daya lokacin da baka da shi kan ai kuma sai dai gona shine abin da zai karbe ka gaskiya fa yake ya maka kai ka koya ka kuma kauyen nan bi kai ka je ka jira ba kai ka ka kanka a haka za ka yi mun